alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sufi jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan bai ne taka na gande taka ko kan da mai taka albayrin da hikas bai irko no bai hikan sai kabisa da hikan gugati da hikan manti da mata na kiyada sujin da halal sai dumante kan sin da mai asin da hirriyam tabbatar di wagadi wa kan badi wa kulu di wa kirko ne san ba suji ta kare kul marganta sai sujo da halasa mata tabbata wundo boriga da sahabi ga da bori kan sahabi ce banda ganin borin da yankal kendo sijir subananta tarihi wondunka sijir kadar gidi annabin mai kisse itarzana itarifi wa kadhalika gidi borja san tafo yange mu kisse itarzana itarifi sijira zongo wakin dihin ka ta annab Musa alaihi salatu wassalam gurehin zanta sijir kai ga tonan da ayal Hasan Abubakar ai girko subhanahu wa ta'ala ware burku kan ne ga sijira soliyan da siyarra irko subhanahu wa ta'ala mirmur gum nura irko mirmur gu jannatul firdausi hakikat di Musa alaihi salatu wassalam jando kan alburadan a ce almane kuringo wa kadhalika da kadima ka garima alburasi kan ta sai hije baddi Musa na alkawlo tonandi alburahi janni Musa sai Musa gura albura kwara haikan koitum mana jiriya glasa bai hala annabi yammai hala annabi sahabai na annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ha harban ka annabi go sahabai labaran da hakikin Musa da annabi yammai kai bisa bombatiyan sanda sai halmanci musu hala tonan kan Musa akadimi bi mana Shu'aibu sai haikan ko tun mana jiriyar glasa bai haiku mace kurse kala in min bombatu kawa da zina wa kadhalika in min gunda batu kawa da haram wayan wani sai Musa gurdati ya kwara haikan ko tun jiriyar glasa bai kawo kadima sai wa kai akwai tun mana jirwai la sabai kan Musa go kadimai mun sahabi na annabi ha hada muddihin kawara wo funu Musa timmandi jiriya ga kalburati wal jirwa yanu imana da Musa ti annabi ne hakikin Musa a gural bura kwa da jirwai an alkawlo tonan da alburasi jirwai albura mu wuci matkan alfage kida alfofo ne no Shu'aibu baka hadisa mu wuce baka Shu'aibu no matkan da Muhammad alaihi salatu wasallam goni Shu'aib wa kadhalika tarikh alfubu ko kan Shu'aibu modin gubonno alfofu mu ne a Shu'aibu daino amma min Shu'aibu kan irko subhanahu wa ta'ala sai annabi yamano afon mu ne a wani yo asani ni mana ya turun matkidi kisa sintanara to izi wai fa ngana hijen Musa sai ine izi wai biro na hijen mana Musa sai adu Musa sai iziyan son kai ngan Musa dingi iyalo son kai kina alkawlo timmandi Musa ce ci wai boraga amma ha an sai alborado nge mu dum mana almanira almaniyan gurguriyan kangai kabange banda kangai tingai sai hindole kangai ko ba kunida da Musa suwan sana fo kulu aswani fatawci fo kulu kadde kuriyon woni kati albora ko ra kan ko tubi mana jiwe jendila sabai wannan sai albora an Musa no mana almaniye kan e kabange banda kai kuru kan wani mono yi ba kunida Musa aka funna rumawara iddi narumi kukurano Musa fun misra ga kam mana no madiyana aka monongo do tijawo do kanti mana kana ananta idumino wa kadhalika wona aslera fono Musa son kai agba ki yang mana labo karayna hay kanti mana misra amma irga bai kan narume wo matka alfage ni cida narume gonda gani halmanci maso narume gina fa halmanci maso narume aga kan da haykan sino kadhalika narume ra borgudu mana faida bobo borgudu mana hari bobo kan borna fa wani sai nawriyan aga bore halmanci mo senir ko subhanahu wa ta'ala ni se qur'ana ra wodir la bobon aram ko ko windi la bora kedi bore ken te kibisa I won ba funa matka ciada matki ko kora ciada bore ken ko mere dar bore kan du ko gumai wani sai narumai aga bori sai no narumai kan da azzaka wa kadhalika narumai ra borgudu bere kan borsu du tirra alfofo no gane manaru ni gudu mana faidu gu narumai ra da dai ni naru to kun gudu mana har gu kan gin na narumai ra ijina da ni gudu beji sanda halmanci maso bore ken ni dirkalan da bore ken go koy gardo ni gudu beje ba no dar zabuno no den naru to insha Allah naru ma da ti sabo kan ni gudu ga kurkena wa kan ku jiya ni koy kiyeka wa kadhalika naru ma da ni gudu arzaka naru mai da gudu arzakan su duwan batmara matkan zarmai gane kwari kan gungure du sanwa wa kadhalika naru mai da ni gudu bere kan su du tirra ni gudu bere kan su du tirra وكذلك نارميرا نيغوا دا سارو بوبو بربوبو غوني كي كاغي تي حسنو سي وليم كاغي تي ويي سي
naru me mete sabu kan ne bora gar bora ga naru woni mete sabu kan bora halasan ne matkidi Musa alayhi salam naru ma no nan awadu fir'aun dabar zara hala ko giye ka kul fir'aun du kuruzumbu idrinya mbo wiyo ka wi bora kan awi kiptan kan Musa wi hali ko hala ko to nan kan idrinya du kuro fun bine rawo kadalika hakihim nge meten Musa naru ma ate sabu kan hayadin kan andi wa kadalika naru mai agwa annabi mai sunne ra zaman da annabi mai manda mai naru mai ni nge da'awa sayda naru mai ni ha kul sayda annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa kadalika annabi Yaqub alayhi salatu wassalam annabi Yusuf naru mai fondarano ate sabakan kan bani Isra'ila imana kan dai Misra ni di naru mai gonna fahal mace muso wani sai naru mai agob mana jihad wana kan gairafu ase nur ko subhanahu ta'ala ni hijira dan bi mana jihad ra kan jihad kan bu fono kan wat kurkan ni kargan di har ka manji to ni hijira kabata man nan ga ko bi mana nan kan ni addina te bori lakkal kanera wani sai Musa ko yefuyan daga ni bobu ka adu iyali wa kadhalika adu al man yal borado koyr mu haya kan maga azuru agli cikin insha Allah dajjenti ngono ko subhanahu ta'ala ni alwato kan Musa ni gal kawlo tonandi mudda ajalo kan alburadan asi Musa na timman so ke Musa go koy dingi iyalo ngeno go koya irko subhanahu ta'ala ni wato kan ito mana gorodra kan timmana tondo kasi ni tursina ito tondo din awana kambo dinga kul Musa andanji fonne annun fonne kan Musa nunani fonne kula ningi iyalo si ugorno ngo ay go nun fo fonne ya hare ay dirkutum mana nunan do hammagar ay gudu nunan do labari wal bine mu dunun me kay kandir mu tanu ara mu tanu irko ni lokujo kan Musa ka nunan do aka danjo ndo aka mu mana tondo kan mu waro kan timana wadi tuwa gorodra turi fo gon kasine zaituni Musa kakar danji gogi dim mana turo dimbon danji no kan agogi dim mana turi tayo kan wani ga mana ko stayan turi tay patak kan mai turi ko no danji gogi di abon hay kan al'ada ko kan Musa mun bai kidi aduma lokacin kan Musa di wani Musa garmus Musa humburu Musa di kan mama cendi son kai irko subhanahu wa ta'ala nin Musa ce henin Musa aino irko subhanahu wa ta'ala ta kare kul marganta ta kwa kan timana irko subhanahu wa ta'ala kan bini ya rigan di ya ta kana adam mai kul marganta ta ka ibono goni kan bara Musa na se gobono kan kurunda ngano nga ture kakatunda wa kadhalika gobono kan ngar mane kurunda ngondo goybo kan te gobo ni jeda ga wa kadhalika nga haifo ngare da gobono kan Musa ana dumbu matkal fofo ni tira gobo kuyongo awtum mana meturgu yanno Musa kuyongo te meturgu da dai Musa no gobo sambu nga kamba jando mi kaga sambu ka tur kul kan gon mat ka turo kura da Musa no gobo fiminda gobo da turo fiminda kulu wadin te sabu kan turo ko se kudoru almane go kuru wadin se almane kan go Musa bande hakiki go kurkuri hanno irko subhanahu wa ta'ala ne Musa si gobo din ajindau kan Musa no gobo jindau kala di gobo din goga agogin nyoti sanno danga gondi berina te amma gondi ke ni nyoti na gosi iri gondi beri gondi ke ni bai fayin ka kan goyi jamara gondi beri aga beri amma taha matkan gondi ke ni tahada to amma wani sifa gondi bambata no amma a wan taha kuma danga gondi ke ni taha kuma la sabai no son ke kan Musa di wani Musa na banda bari zurai ce kan amanka ga ba sai kan ni go ba citaga irko subhanahu ta'ala ne irne he Musa yega kama so humburu ni go bonna nan sai raka hay kusidu ni kan bawo adan ni zibara Musa ni kan badan zibara irko ina sam kan baka tare kala kan baka tare di kan babar ka timma dai kware fo kan baga kware sando kan har saka narai wa kadalik kan ba kwara aga har saka sande har mace musu irko ne Musa si hakiki wani hujjen no kaini no wa kadalik kan gabi no kaini no dalili no kaini no zamai bagin sambidiyo ne te diyo ko bana mana fir'auna do makoma fir'aunu wazu ma humburandi da Allah hara ma humburandi da jindiga bakar rago kormerei ma humburandi da kazalika shirku kago wote da turiyon kago wote da hasaro kago wote labu bandabun Musa alayhi salatu wassalam san kai a humburu diyo tara kan irko subhanahu wa ta'ala tonan da Musa ga hakika hanno kan Musa di atine halmanci musu amma irzi Musa mi shara mi sibiri bambata halmanci musu
igina dai annabi mai kulkante kabi sahal Musa ga ka ba a fono irko subhanahu wa ta'ala man diyo tare san ba ga me da me matkir ko ni ci qur'ana rada irko ne in man te dinga salanda ga hamanci me da me in man te dinga salanda ga hamanci me da me kal dai in am diyo san ba ga wala mate kosrai banda walbine in mu wahyi ilham te bora sai kai irko subhanahu wa ta'ala ga ba am wahyi bora ga amma Musa ne ya irko ni charchar ko inu mu karyan jina kafa jina Musa akuban dir ko subhanahu wa ta'ala sauto me da me Musa alayhi salatu wasalam na rume wane irne ana te jaw sandara lokaci kan yeni sandu gonu yeno ga kan sandal maci musu amma kan bani Isra'ila burin kan don na rume kin na rume sahara fondo asihum burandi Musa go gidran dingi yalo go gidran musu dama idonu saji gorai adonu kuri ngomo wa kadhalika Musa alayhi salatu wasalam aga fahamde ma da fondo amma ba da yan jawo sando to nan kan fonda dare Musa sai ko ne kubai sando gonu mana lokacin kan manci hannu kwarai bi mana kubai lokacin Musa alayhi salatu wasalam akuban da harikan annabiyan mai kunno mun bai kabi sanda kan mun bai kan sai kabi ba ko mun bai kuban da wannan kan Musa akuban da irko subhanahu wa ta'ala sauto me da me lokacin kan Musa dan jo fonnai Musa hinno wodi dan jo matkai bun katin cira zamir ko subhanahu wa ta'ala nura awan haskana go fonnai wani sai asahabu takahrifu kul sai kadde bor ko subhanahu wa ta'ala cirkada annabi Muhammad alayhi salatu wasalam wa kadhalika annabi Musa alayhi salatu wasalam lokacin kan Musa an wani fonnai son kai Musa dahirandi kan nunongo fonna amma iyalu sigidi wani sinani sai goro aiga ko dan jodindo kan aka dan jodindo irko subhanahu wa ta'ala awalan irko ne Musa sai ni ta mai ni kan kaga wa kadhalika madahiran dikan gobat ma albarkantara kan wanda albarka Musa ayno irko subhanahu wa ta'ala hakika ayi bai min sambin mana fir'auna dingi jama'a zambur yanno kengi tifatikiya Musa a humburu son kai Musa amma irko subhanahu wa ta'ala sauto wa kadhalika Musa adi daliliyan kan kan wallahi adu diyawtarai Musa annabi mun sintinaga amma diyawtara son kai akakitin me lokacin ka go fun mana Madiyana agudu wahayi hala go fun mana Misra ga ko Madiyana wa kadhalika annabi matara gono amma imate diyo son kai so kun nodin kafuru lokacin kan irko subhanahu wa ta'ala ne Musa ce maka ko koy ka fir'auna ningi jama'a wazu imhum irko subhanahu wa ta'ala imiyel ko ya Musa kai shu ala sabu ane hakiki irko hakika ayo talitiyaruno kene talitin mana fir'auna ningi jama'a ce ayni talite ise zamain burwi ise gutuni kiftin tayrafu wa kadhalika haifon gona kanyan go inde gamara carga bayan cirkutin wani dama fir'auna za lokacin kan Musa gozan kamar kan tarihi alfani da amma Musa dahirandi Musa go atkriya amma lakalo aben din mana Musa atkriya tara ine wasu kulkan fir'auna go ngin fasik tare sanniyan salan wundo rano wal tare no kulkan da agu fasik tare sanniyan salan kulko tiaga fana kalam ka karu fir'auna bon fir'auna ma tan mugande am subi fir'auna ka badi yabu gidi ka badi yabu agidi ka ba hamne di yabu hayarin dor fir'auna ga kan zan kunno sati mana fir'auna si fir'auna ga bingam ko ciawi agu humbur mana Asiya kala to nan ka hey son ke hayatan da canda berin da asi game ane wallahi boro mace zan kano boro wat ku sai wotani cindi sala yi daga fana kalam ka karu mai busu ya hamna candi man ci zan kano ka ding mayu asi na sai zan ka den barkai jinno sonda ka yin biri gwa biri yawo irwa titala nimne man ci zan kano ane wallahi man ci zan kano kala to nan kan fir'aun ane imkanin sai danjide imkanin sai mana inabi je ikana danji ni inab gigisi in Musa gisi ago fana koy mana ina bondo ine kala Jibril alayhi salatu wasalam an Musa kan bakar Musa koy danji zo samga da mawara wannan te sabakan Musa dena kan mu faton wa kadhalika ndigar buzo wara haranton wannan sai Musa lokacin kirku subhanahu wa ta'ala te diyo ana irku subhanahu wa ta'ala ta hakika ai ganda ga kan kam da diyo tarawa kan ne sambanda wannan sai gin ware irku ni mai ganda feri wa kadhalika ni mai dena tangandi ai dena mu dogon bore mu duka faham dai sanno wa kadhalika irko yi wogal forum foce kinga ai nya ka fotina kan ti haruna ai bere no kanga yidake zumbu cerga kin kano ai gogi ce kinga irko subhanahu wa ta'ala ai shawar kisina no borno kinda ga faham da cergumgumu ai gogi ce ci nima te diyo nim diyo taraw tonan daga ai ba te diyo taraga bisa ai irko subhanahu wa ta'ala ne Musa ce
hakika aran borin ka kulu ai naran te diyo yan son kai Musa te diyo Haruna te diyo Musa ngwari in ya ku fosina mate diyo irko na Haruna te diyo amma Harun diyo tara ago korgunu mana Musa diyo tara ga wahi follan kano guzum nge borin ka kulmon charbande hay kirko ci annabi Musa sai gaba da mubasharatan Harun goga mara wani itimana Harun alayhi salatu wassalam a wani diyo tara fonda son kai hal Musa ga ka aka kasaban da kan Harun du labari kumante kan ikul du diyo tare gaba dai ikul te annabiyan mayan son kai hay kunno sibon kadai imu ko ginge diyo tara tonan di irko subhanahu wa ta'ala ne Musa sai o koi aran bori hinka aran mu koy fir'aunu do aran ma humburan da aran ma wazu ay gi margan da rai goga hangana aran ce Musa inganda Harun ika mana gaba dai Musa to ka ningi yalo gishi inganda Harun ni cirgar hinni koy idi kidir kali ka mana fir'aunu hundura iman kai no kulmo kali ka mana fir'auna awana fada be rorakan orokto kan fadan ce kulmar bura kulmar Musa ka ane fir'auna ce hakika aiwo diyono kirkoi ne samba ga kani ga fir'auna diyo sara ngane ya ijina dai mu humbur ko subhanahu wa ta'ala wa kadhalika mayir ko subhanahu wa ta'ala dahirandi wadin banda nim bani isra'ila no fondo iburkin tara mano ishe wa kadhalika mai no bani isra'ila in fattandai fir'auna haru faran ce kul haru ya haru mu fasitre hari kan larabai ne haran ce ka hari ka kau kan wat kulkan adam mai zilaro amma labarin lalo kan musibfo kan burfobon wala haifo ka di kan hayuno burfote aga hari haran ce har kishkewa kaga haru kalamin yake jarbe ne fir'auna ninga bore ina hare wani mate ine Musa ce he ni Musa fir'aun ne he Musa ce he ni Musa ninno te diyo sonda nin kan irin biri non goyi riga marazan ka kaina ni go atkiri ni go tatala ni te haikan ni te nin borwi irse son ni zuru wodi man nin borwi kono ko windi kay nen te diyo ago mana Musa jance ago Musa hahara ago dikan Musa alayhi salatu wasalam man hagun diyo tare Musa na ta hakiki lokacin kan ayin salon te kai ni kiftan can te wi hakiki zuru ifo sai ne zuru aran dabar zara humur kuma sai ne zuru ay humburu ara masko goy ga hay karan ngodona wanda sene zura ina run labu amma ina ruma da ko subhanahu wa ta'ala ni nodiyo tarai wadi banda ko subhanahu wa ta'ala ni samba ay makka nido ay min humburan dinda ko subhanahu wa ta'ala gurzuga fir'auna ne Musa ce to kan gone irko wo mai kitir koy mai no kitir koy kan ne ngonon be ne labe taka Musa ne fir'auna ce hakika irko subhanahu wa ta'ala ngono ti ko kan be ne taka na gande taka da hay kulkan gobe mana be ne labe gama da dai aran wo burin no kan gondi yakina wani amuntu babur fu macci aran sai wadi manda fir'auna kuwa ni bore ce ane he aran sai mai kan kocho goci wai aran go ma go ne koi fo go na kan be ne labe taka zam lokuto fir'auna sin tingi tab kan go il koino fir'auna asin tinga akida bangandi inga falsafa taranda sin tingan bangandi kan koi sino taka sino ku sino ago bol sun ninga ba go tab kan go il koino hay kan gabanin ga tela bo banda bon kula ne bore sai wai aran sigi mai kan ko togo ci wai koi fo gona kan be lella bai taka Musa na ce hakika irkoi ngano ti ko kan be ne taka an gande taka wa kadalika koino kan ne taka koino kan naran babai taka koino kan burakul marganta taka burjine da burkwarai Musa lokacin kan an sanno ne ci fir'auna si son kai fir'auna bai kan wallahi a gudun guborai son fir'auna a te dabar zare fo kan cafar gudona kati wa kulkan nin zeri hujja do hare asin no hujja sin dalili to kula go fondo din tan no funda ad mai sarara zare nin zeri mana hujja do hare cafari wa kadhalika nadaran to fo kulu adam mai kulkan dare da dai nin zeri nikan da sai irkoi wahayo sanni nin zeri kimone ya nufura sai tare kware to fonda ka gan so ka wadin tan no go funda ad mai sarara ane jama'ati hakika aran annabiyan mawa kan gonin ya annabiyan manu ai go di kan follo ko no bonno kala kulo shaga bari yan dai Musa ye kana sai ko ne ai koyo kan go ga hala bari ngano ti koyo kan no waynu fune do wayne kan taka da hay kul kan go waynu fune do wayne kan game da daran gonda lakkal armu ne la sabu hay kul kan go waynu fune do wayne kan tun be na ka ganda
azau kan badan nikan ba kul margan tar ko subhanahu ta'ala ni taka wani ya har mukan lakkal kul kan ganan aga tabbatan di so fir'auna kadi kan wallahi ngi sinda fatten do ngi ko Musa ce kula ne Musa ce ifo ga tinu hujja kan ni no kan ka mana wani yau kan goti sanno wani yau kan goti wo ni gonda banda hujja fo Musa na sen gonda hujjiya Musa ni gobo kan gobo jindaw kalidi gobo a barkatin mana gondi bambata gondi kai imam bai kidi gondo din bera cini gondi no kan ga hansu ka beri gondo go gusam char Muhammad moso wa kadalika gondo ga cha bar yanda mana gar musirra gondo fir'auna ningi jama kulu kalidi ka fatin mana ngai falala kai man bai din mana gondo din kine humur ko mai sando Musa ni ce anai sai miye ka wane wo mujizno kiko swantala ningo no Musa na gobo ndi kala yete gobu zena yake mana Musa kan bara gobu Firauna ba da zura kite da ha kulkite siganji hawo kulkite yeka goro kek Musa ha hujjo fo ko Musa yin kan badin katarai kalidi kan badin te mana kan bu kware fas kan ga haske Firauna di mamaci ane lalle so ne faham Musa nuwo ko tunun ko kichowiza man kan nabiyan matelefonun kan dai inma ko tunun ko kichow anin ga fara mana ga fa shawar kisne ce son ko kan ko kan ko tone o matini tasi hal ko to koni yendir murgate wal matini tasi nara son ke bore ni ne mai dan cerra ine hakika aga hagu irma fonda gana kan ga hujje waziri zama sanno ka wuci da dai nita sanno ka sai kwarara Musa kan da annabi matalai an gano nita kwara bore kiman din Musa hali Musa gana to bani Isra'ila kai go samtare go kada mai kai commerce afono ajina in kan taw kadalika da dai irta adiyo taran du gabi to i won gabi je na kan gori se Yusuf yan wati gabi je na ringe ka ya ringa irtutewo irkan bai gufun fai wa kadalika su sanni labora ya ringa son kan bani Isra'ila i go se tamyan ilmu gurje fonno kulkire gana idiyo taran di mace son fonda gani yango ngene ya kan idi kan Musa a wani mu'jiza a gihiman da kotta alhali lakkale ke bi kan kottono Fir'aun kirri sai mu kan kottono so ke Fir'auna ane kalin mu kan da kotta koniyan kanyan igab mana Musa kotta dabu in Musa da Haruni ni ko ni dabu dinga gobo kan goyi sai mana mu'jiza wana ane in ko gi ce tin sai mana ngil labu manda me ranan kulkan ga mai kan labu kulkan ga mai da cire kotto koni kulkan ga mun ga bumma kotto do hari mi kul murgun se ga badai isi di ba kotto koni follan nan bor kulkan ga wani kotto kotte mo dabal bor kan ga wani sumbul ku mi kul murgun se ga badai kan mama tahriyan mi kul murgun se ga badai in ga ba in mu jandi da lokaci kan ga ba in Musa zeri son kai Musa alayhi salatu wasalam fir'aun ni di akwani dabu Musa ne fir'aun sai amurku hay kulka ga margu amma in siba kalmar ga kan ga gite وكذلك لا كان كان تينغ كنت كوني إني ما تي حن كان بورا كل جند داما إني ما تي جنجر هاني إمينغي جاي كل جنجرو هاني إنغ بورا كل كان أكن دبت جبار إنغ مكافا ده كتنو أجدي ده مش كتمو أجدي وني إنغ واشي فرعون غا فرعون وني تي فرعون موني غا تيزم فرعون غودي كان ده كان كنت كوني با كنت كوني وران كني كان دي جيني موسى زير سكبينده هاي كل كان تلا بكاغا مي جلو كل كاغا مي أنا كل كنت كوني كل كان غوني كل كان نيسي جباره son ke Musa yana ni dawo iko ko to kone ce can igo ko kan ko to kone insha Allah hala ko to kone di ka exam wali zama wani kan dai irin biya irin gore ta cin tara ko tun mana tarifa wondun ka sijira wala insha Allah ya dinga irin san da wani irko subhanahu wa ta'ala madal mizan hasanati da amnu ikhlas assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh